gaida mai girma, mai gida uban kirki kasar mu kai muke nema. Ƙauyuka da birnin mu Najeriya kasar girma, shugaba na al'umma dan Allah ka cece mu. Ɗaya manta mamarsa ya Allah ka dube mu, ba marabi'u kwankwasa ya Allah ka kare mu. Sharrukan waɗancan mugun iri a al'umma, Allah duka goge sa a al'umma muna nema. Ba murabi'u kwankwasa dan mazan ka mai girma, kana sai ka dafa masa dan rasulu manzon mu. Rabbi dan kimar al'arshin ka share kukanmu, yan ƙasa muna duke muna ta miƙo roƙonmu. Kwankwaso ka taso a gare ka mun yi roƙonmu. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba da mai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba da mai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba da mai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. Ya sarki tabara Allahu a fari na sakawa, ko dubin salati na ma'aike kai daɗawa. Wa alihi sahabbansa su ma na yau daɗawa. Salmani MS waka ta rabbi ayyabawa, wakar ta kwankwaso ce na ka ɗauko ba gazawa. Kautal hore suka be suka ce na yau yabawa, kuma tattaro ranar zabe shi mu dangwalawa, domin dukan halaccinsa a kanmu bai gaza ba. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba dan bai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. A ƙasar mu zalunci yayi yawa idan kudu ba, ana ta karkashe mu ba mu san gurin gudu ba. Su sai su ce su ba su ce a yau hakan ba, suna da dukka damar su hani ba su yi hani ba. To me suke nufi mu ba mu san abun nufi ba, a zalumai kawai za mu kira su ba ukun ba. Kuma kama rabbi ga kayan marmari mu zaɓa, mai tarbiya ne shi tun asali bai raina rabba. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba dan bai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. Idan mu duba fannin asibiti ƙauyukanmu, da cikin gari shi ne ika ɗauki nauyukanmu. Karatu kyauta ne shi ika ɗauki nauyukanmu, shi ne ya ɗau nauyinmu da ci da sha ƙasarmu. Mutum 110 ma a ciki akwai danginmu, ƙasar waje kudinsa ya saka ya ɗau nauyinmu. Da mun gama ayyukanmu shi ke ɗaukan nauyinmu. In adalci muke so ku fito mu zaɓi baba. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba dan bai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. Kai ne ka saba zaɓe kuma kai ka san siyasa, ka musa dai ƙasa ta wallahi ba kamar sa. Idan farin jini ne shi ne ya ɗauki gasa, shi ne mai NPP zalunci babu ransa. Kautal hore suka yi guda shi ne da kansa, ya ce na yi wakar kwankwasa zaki mai gidansa. Mai kayan marmari tsafta ƙasa ta ba kamar sa, shi ke ba mu sauƙin kai don mu kau da zamba. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba dan bai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. Salmani MS sunana assalam alaika, ga baituka na ɗauko a gare ka zan yabe ka. Aka samu shaida ka damina mai isar da kaka, baka san mugunta ba alkhairi shine a ranka. Guda Hassan shine nan ya kasa na yau yabanka, alkhairi mun shaida ka muka gane ka a fiska. Ga kwankwaso da Musa hadari mai tsayi da kaka, idan guri akwai sharri ba za mu so ka zo ba. Al'umma yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa, kai ba zafa mu zaɓo sauna ba dan bai iyawa. Yan ƙasar mu babba yan NPP muke bi. Muna kiran
da shuka. Idan ka shuka kairi a guri ka zo ka dauka. Dan na je kautal hore na su kaɓe na yabonka. Da cikin gari da ƙauye da fulani masu bukka. Su ma bakin su yaran su da manya na yabonka. Me kayan marmari tilas ne na yau yabonka. Dan Musa ka taka dan rabbi shi ne naka. Mu kwankwaso kasar mu a kasa kai ne mu zaba. Al'umma 'yan ƙasa ta ga kwankwaso mu zaɓa. Kai mu zaɓa mu zaɓo sauna ba dan bai iyawa. 'Yan ƙasar mu babba NNPP muke bi. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga ta mun zauna NNPP ce zabi, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha Ya ba. farko da baitukanki hajiya sau da na sanyawa, yar aljanna ce ba shakka ina tunatarwa, ta kware gurin ci da marayu ba ta ɗagawa, kewu mallida ce mama agun talakawa, martaba gare ta rabbi ka ƙara ƙarawa, Allah kare mamar mu ƙara nisan kwananta. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. Zana gaida mai girma Mustapha uban kirki, National Welfare ne jarumi uban aiki, yan kasa muna kuka Mustapha kawo dauki, mai gida uban jarumta kasa maza doki, Mustapha uba ne mai adalcin biyan haƙƙi, Mustapha mai adalci kan haƙƙi ike bita. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. National Chairman kuma Ahmad Rufa'i ne, alƙalin rina kyakkyawa ne abin nuni, shi mutum ne mai gaskiya gashi ba shi san raini, gashi nan mai sauƙin kai fara'arsa ta yi nuni, shi ne in yayo kyauta guri da ba shi yin nuni, mai halin kirki ne shi Rufa'i ga halin tsafta. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. Zana gaida Maryam yashin uwa uwar kirki, National Woman Leader ce gida sirrin ɗaki, na sako da baitin ki cancanta ce na beginki, zana gaida Muhammad Awwal mai gidan kirki, National Youth Leader ne ai gudu sai mai doki, Awwal shi NNPP ne mai kauda yan kwarkwata. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. Baba na galadi sannin ka uban kirki, ka iso ƙasa ta kai ne gwani uban mulki, zana gaida Hudu Usman gwani uban aiki, mai gida Suleiman sakatare organa zaki, Alhaji Dauda Yusuf Abaji ina kake, sha Allahu ku ne da kasa kware kun cancanta. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. Dan Alhaji Sunusi na kara da Saifella, Nasiru garin malam yan kasa muna kwalla, zo ka share kukan mu alkhairin ka baki da, shugaban Fulani guda Hassan yana shela, ya faɗa mana kwankwasa ne hanyar mu mai bulla, mun riga ta mun gane shi oga baya cuta. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. Nan na so na huta
Salmani MS ne naka, kwankwaso uba ne a guri na nayi beginka, tausayi na al'umma 'yan ƙasa mun shaide ka, fata na ilahu sarki ya duba ruhinka, gaskiya ka sa kan ra'ayinka mu muna binka, kai kaɗai ka cancanta ƙasa ka zo ka karɓe ta. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga da mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa mu ya ba ma sha ba. APC ta ban kwana, PDP ta ban kwana, mun riga ta mun zauna NNPP ce zaɓe, kwankwaso mu tsaida a ƙasa wuya ba ma sha ba. APC ta ban kwana, PDP ta